A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko mai girma Adamu Abdullahi A Zango, ma'ana Adam A Zango, amini kake a gurina, dan uwa kake a gurina. Ina mai shawartar ka daga yau kar ka sake daukar izu 60 ka rike dan kai rantsuwa da shi dan waɗanda suke zargin ka daga wasu abu ka bayyana wa al'umma lalle so kake sai ka gamsar da mutane. Idan mutum ya zama nagari ba shi zai yi tallar shi nagari bane, Allah ne ke tallata kai nagari. Idan ka zama na banza ba kai zaka tallata kai na banza bane, Allah ne zai tabbatar wa da al'umma kai ba mutumin kirki bane. Shin wanda suke sukar ka adadi zan ba an gaya masu masu sarki, an gaya ma mutanen arziki, wala Allah darajar ka ba ta fi tasa a gurin ubangiji, wala Allah saban da kake shine mafi kankantar sabo, nasa shine mafi girma. Har da wani zai soke ka ka zo ka ce za ka yi kokarin kare kanka. Adam bai zango sai ka hakuri da abin da zan gaya maka. Rigar siyasa ka dauka ka sa a jikinka. Ita rigar siyasa ka yarda jariri ma zai iya zuwa ya kama ta baya ya keta ba wani abu ne ba, kuma ka daina zama da gaiwa haka. Yau idan mutum ya soke ka kai ma sai ka yi hakuri ka dauko littafin ka da bincike, za ka iya gano wani Allah abin da za ka iya zuwa kai ma ka tuba albarkacin bakin ka akai. Babu wani mutum da zai iya zuwa ya soke ka ko ya soke sana'arka kuma sannan ka ce wai za ka zo ka kare kanka mai masa da martani. Wannan ba daidai bane, kar ka sake mero da kowa martani a irin yadda ya soke ka kai ma da kara masa naka, sai ka ji me zai faɗa. Kuma akwai wani kuskure da shi wanda ya soke ka ne cewar a masana'antar da muke ko kake yawan zunubin mu ya fi alkhairin mu yawa. To bari in gaya ba, ƙarya kake yi. Kai ma a masana'antar da kake zunubin ka ya fi alkhairin ka yawa, dan ni zunubi na bai fi alkhairi na yawa ba. Na yi imani da wanda ya halicce ni. Idan wannan sana'ar ita ce sabon da nake, to shine sabon da nake tsakanina da wanda ya halicce ni. Ba ta yadda za a yi ka zo ka soki sana'ata ka ce ba zan soki taka ba. Idan in na karantar da mutane yau abin da nake afin, ni sako nake turawa. Kai ka tara mutane ka gaya musu abin da ba gaskiya ba, ƙarya kai ma kake gaya musu. Idan kwangila aka ɗauka ka ci mutuncin mu ko ka ci mutuncin Adam A Zango, ka yi kaɗan. In ka taɓa shi sau ɗaya sai mun taɓa ka sau dubu. Kai baka da abin faɗa a kanmu, mu muke da abin faɗa a kanka. Ba bi hitar da zika ba. Almajirai ne, mun san me muke yi, muna da tunani, muna da iyalai, muna da al'adunmu. Kamar yadda kake takamar musulmi ne kai, mu ma musulmai ne. Yadda kake almajiri, mu ma almajirai ne. Babu wani kure mu ne, kai baka isa ka gaya mana komai ba, kamar yadda mu ma ba isa mu gaya maka ba. Ta wani bangaren ma a professional bangaren aikin mu za mu gaya ma, kai ko a bangaren ka babu professional. In dai za ka yi magana da alkur'ani da hadisi, muna da shi mun san sa, za mu gaya ma abin da kake yi. Kar ka sake zuwa ka soke mu. In ka soke mu so dai wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun soke ka so dari. Waye kai? Ina baka shawara kai kuma Adam A Zango na da kanka. Kar ka sake daukar Qur'ani izu sai ka ce kana so ka kubuta daga zargin da kake maka. Ba za ka kubuta daga zargi ba. Rigar siyasa ka dauka ka sa a cikin ka. Ka shirye kare kanka a cikin al'umma. Na gode.